بسم الله والحمد لله. أما بعد، شروط أن كربان أي كين كيركي أي كي نجري، شروط قبول العمل الصالح. تنبية، منين شروط أن ديو وجب ستبتو أي كي دومين يكسن شي نجري كربان بيكم أولين الله. أمسا نفرك واجبيني أساني تيوى للي إبادة بذات كربوبا سيدة مسلمي مي توهيدي متنة كو الجني دومين كافري كو دا أي كي نجري تو للي بذات أكربا مسب أي كي سبا كمر يد الله تعالى أي كي فلا دنغني دا كافري. وقدمنا إلى ما عملوا سيمك غباتر دا أيوكا دا سكا أي كتا سيمك سنياشي يزم قراء برشيكي و الروي تو دا عائشة الله يردد إتتتي nace ya manzon Allah ibnu judana ya kasance a lokacin jahiliya yana sadar da zumunci yana ciyar da miskinai shin hakan zai amfane shi sai ya ce ba zai amfane shi ba saboda babu wata ranar da yace ya Allah ka gafarta min kurakurai na a ranar sakamako muslim ya ruwaito shi ma'anar wannan ita ce lalle shi bai yi imani da ranar sakamako ranar kiyama ba kuma bai kasance yana aiki yana fatan haduwa da Allah ba. Na biyu, shi ma musulmi ba za a karbi ibadar sa ba sai idan sharuɗa biyu muhimmai sun tabbatu a kanta. Na farko, tsarkake niyya ga Allah ta'ala ikhlasi, wannan kuma shine muradin bawa da dukkan zantukansa da ayyukansa na zahiri da boye, muradin sa ya kasance neman yardan Allah ta'ala ne ba wani hakan ba. Na biyu, aikin sa ya dace da shara'ar Allah ta'ala wanda yayi umurnin kada a bauta masa sai da ita. Hakan kuma zai kasance ne da bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yazo da shi da kuma barin saba masa da nisan tan kirkiro wata ibada sabuwa fil ko shigo da sabon yanayi ga tabbatacciyar ibada wanda yanayin bai samu asali daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Dalili kuma akan waɗannan sharuɗa guda biyu shine fadin Allah ta'ala, duk wanda yake fatan haduwa da ubangijin sa to yayi aiki aiki nagari, kuma kada kai kada yayi shirka ga Allah da wani a cikin bautar ubangijin sa. Ma'anar wanda yake fatan haduwa da ubangijin sa shine wanda yake son ganin sa, kuma yake fatan samun ladan sa da sakayyar sa nagari, kamar yadda Ibn Kasirin Allah ya masa rahama ya faɗa kuma ya ƙara da cewa to ya aikata aiki nagari, ma'ana aikin da ya dace yayi muwafaka da shari'ar Allah, kada yayi shirka ga wani cikin bautar ubangijin sa. Irin wannan aikin shine wanda aka nufi fuskar Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya. To waɗannan biyun su ne rukuni biyu na karɓaɓɓen aiki a wurin Allah, ma'ana babu makawa sai an yi ikhlasin sa ga Allah, an tsarkake niyya, kuma aikin ya tafi daidai da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma duk lokacin da mutum ya kasance ya fi samun ilimin sanin ubangijin sa da sunayen sa da sifofin sa, to ya fi yawan riko da ikhlasi ko tsarkake ibada ga ubangijin sa. Kuma duk lokacin da ya kasance ya fi sanin annabinsa da sunnarsa, to ya fi yawan koyi da annabinsa, kuma da yin ikhlasi ne da koyi ga manzo, bawa zai tsira a duniya da lahira. Wallahu ta'ala a'lam.